Oga Sabinus, Oga Sabinus, Itu Sabio, Oga Sabinus, Oga Sabinus, Oga Sabinus, Itu Sabio, Oga. Barka. Sannu da zuwa. Mai gida wani yana aski za ma. Gyaran wasu ka zaga men. Shi ɗin. Da caga gehen kai. To shi kenan. Ina. Dan wa gaya gudi. Ka ja wajen ga. Da Allah ga kwantar da hankalinka. Ni ne babba. Fushi kasa. Har yanzu wallahi ni ne babban zu. To dan na kashe mutum biyu shi na za a kai ni gidan yada har tsawon shekara 14. Kwantar da hankali dan uwa. Ba su san ko ni waye ba ne. Kasira ce. Dan uwa kasira ce. Yau ya hito da gidan yari. Kwantar da hankalinka. Kan bu shekara 14. Ayya mai gida ya hankuli. A rayuwar dama haka take. Gaskiya na tausaya ma. In caga za a yi ko? Idan Allah. To mai gida. Ku cikin ku in na gama mai akan lai. Ahmad maka miji dali ka san na daga kowa wallahi. A kaga wanga. Ai sabon style na kuma ya make wallahi. Dan jidali mu za mu wuce sai gobe za mu. Mu wuce. Ka ga bude. Jidali gyaran wasu ga wani je game. Shi da ne zo yi wanga shago. Oho wai gyaran huskan gaban kai. Kai ko shi ne ga nuyi. A'a to ai don gado wancan duk bugu guda ne. Ko a yage nan ko a biyu ta nan don ma nasu guda wallahi. Ai aski. Magana guda don uban ga damin da zumata. Ai ka ji labarin na kashe mutum biyu. You were not informed. Kan na kashe zane da ne shekara 14 da gidan yari. Continue. Kuma baka san me dalilin shi yake zuba. Ai daga nan ka an gaba wa Allah kaddara ta. Don ubanga da amin da zumata. Ta haita kenan ba ta dawowa wallahi. Shekara 15 kenan yana tare ta. Hankuri za ka yi ka ƙara tara wata. Ina ga baka san da bane. Ka da amin da ta ko wallahi ga mutu. Ina ne mai gida iyali. Sanadiyar su ne na shiga kurkuku. Sun min ba daidai ba shi na ni kuma na tura su can. Da amin da zumata. Oh. In mai gida ko kana da gam. Ka ga na yi magama da mai sai da gam.